Shin ko mun san wani hali 'yan uwanmu 'yan ƙasar Nijar suke ciki a ƙasar Libya? Ko suna gudanar da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da natsuwa? To mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ku ringa samun saƙonmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau dai za mu yi magana ne game da 'yan uwanmu 'yan ƙasar Nijar wanda suke fita zuwa sauran ƙasashen ƙetare kamar irin su Libya, Nigeria, Algeria, Saudi Arabia wato da dai sauransu dai. Duba da yanayin wasu abubuwa da suke faruwa wanda mutane sukan yawan faɗakar da mu akan cewa fitan ƙasashen da suke yi wani lokaci suna fuskantar ƙalubale kala-kala wanda hakan ma yakan iya tunzura su yi ƙoƙari su dawo nan gida wato ƙasar Nijar. Sai dai kuma akasin hakan sukan ji alamun cewa to idan sun dawo gidan to me za su yi a gidan? Gara su daure su ci gaba da haƙuri a can su samu abin da za su samu wanda suna fatan in Allah ya yarda wannan abin da suka nemo zai iya sa in sun dawo gidansu wato su kama wani sana'a kuma da za su yi wanda za su taimaki kansu su riƙe kansu da kuma 'yan uwansu. Kun ga ashe shi fitan da ake yi ba wai ana fita saboda san rai ba ne, a'a wani fitan tana kama shi dole ne sai ya fita saboda idan ya zauna a gidan ƙila ba shi da wani abin da zai yi ko kuma sana'an da ake a wurin shi ba zai iya yin shi ba ko ya mai wahala ko kuma dai ba zai iya ba ko kuma dai yana da wani dalilin shi. Amma idan ka fita ka canza wuri ka koma wani wuri sai ka ga kuma Allah ya haɗa ka da ka dace da iya yin wani abun. To amma ku duba ku ga irin yanda gwamnatin ƙasan ita Libya take ma ba wai 'yan ƙasar Nijar kaɗai nake nufi ba, sauran dai ƙasashe waɗanda suka shiga ƙasan ba tare da sun shiga ta hanyar da ya dace ba. Wato an san da shiganka, yawancin mutanenmu mun sani sai dai in mu ƙi faɗa ma kanmu gaskiya. Mukan shiga waɗannan ƙasashe ne ta satacciyar hanya wanda ita kanta gwamnati ma ba ta san da mu ba. Wanda kuma idan gwamnati ta kama ka a wannan halin to dukkan abin da aka yi maka kai ka janyo ma kanka. Kada ka taɓa blaming wani wato kada ka yi kuka da kowa, ka kuka da kanka. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu mutane suke ganin ya kamata a ce a yi ƙoƙari a yi samar ma mutane da wani hanya yanda za su yi ƙoƙari su iya ringa shiga ƙasan ko da a ce ta ma satacciyar hanyar ne amma gwamnati dai ta san cewa dai sun shigo ƙasan